Labarai da dumudumin sa da kuma wasu takaitattun bidiyoyi da suke fitowa kai tsaye daga can babban birnin kasar ta Nijar wato Yamai. Tsohon shugaban kasar wato Muhammad Bazoum har yanzu dai yana nuna turjiya bayan haɓar da gwamnatinsa da sojojin kasar suka yi na yi masa juyin mulki. Kuma kazalika an bayyana cewa sojojin da sun dan taɓa lafiyar Bazoum, mana dai ya ɗan jin rauni a jiki. Haka zalika masu sauraro za mu ƙara sako muku rahoton, za ku ji irin yadda sojoji suka bayyana dalilan da ya sa suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ɗin. Haka zalika za ku ƙara jin irin yadda zanga-zanga ya sake barkewa a babban birnin tarayyar Yamai, babban birnin tarayyar jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Haka zalika za ku ji yadda kuma wasu magoya baya, musamman ma dai waɗanda suke goyon bayan sojoji a wannan juyin mulkin da suka yi, suka garzaya suka banka wa ofishin PNDS tarayya, wanda su ne dai jam'iyya masu mulki a ƙasar ta Nijar, suka banka ofishin wuta tare da zanga-zanga. Haka zalika wasu kuma sun fara kira akan cewa suna kira da gwamnatin Rasha da ta kawo musu ɗauki, sannan kuma suna so sojojin Faransa su janye daga ƙasar tasu ta Nijar. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokacin, da kuma halin da ƙasar ta Nijar take ciki a wannan juyin mulkin da sojojin suka gabatar. Sannan da ƙarshe dai masu sauraro kuma za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan haɓarar da gwamnatin Bazoum ɗin da sojojin ƙasar suka yi, ko kuma a'a ba kwa goyon bayan haɓarar da gwamnatin da aka yi? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tawo mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin da suke fitowa kai tsaye da kasar ta jamhuriyar Nijar. Dai cikakkun rahotannin, ɗaruruwan mutane ne suka yi cincirindo a gaban ginin majalisar kasar da ke Yamai domin nuna goyon baya ga sojoji da kuma yadda suka yi juyin mulki. Masu zanga-zangar sun buƙaci Rasha ta kawo musu ɗauki tare da roƙon dakarun tsaron Faransa da su janye daga kasar tasu ta Nijar. Wasu masu zanga-zangar na ɗauke da tutar Rasha, sai dai har yanzu babu wata alama da ke nuna wani yunkurin shiga tsakanin Rasha, da ke nuna yunkurin Rasha ko za ta kawo ɗauki ƙasar. Masu zanga-zangar sun cinna wa ofishin jam'iyyar PNDS tarayya wuta, wadda kuma ita ce jam'iyyar hambaran shugaban ƙasar. Sai dai kuma halin da ke ciki dai an jinkinta zanga-zangar nuna goyon baya ga sojoji ne sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da aka tafka a Yamai ɗin. Rayuwar 'yan ƙasar ya bambanta, inda wasu ke ganin juyin mulki abu ne mara kyau, sai dai kuma wasu suna ganin cewa matakin juyin mulkin da sojojin suka yi tabbas ba abin ya yi daidai, kuma kazalika abu ne mai kyau. Sai dai kuma ruwan magoya bayan shugaba Muhammadu Bazoum su ma dai sun gudanar da zanga-zangar adawa da matakin da sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka. Sai dai kuma dakarun tsaron sun tarwatsa su da harba bindiga. Magoya bayan shugaba Bazoum sun ce ba za su amince da juyin mulki ba, sai dai babu tabbacin hanyar da za su bi wajen adawa da juyin mulkin, sakamakon an fi ƙarfin nasu da bakin bindigogi. Haka zalika dai sojojin kasar dai sun bayyana dalilin da yasa suka yi wa wato tsohon shugaban jamhuriyar Nijar wato Muhammadu Bazoum juyin mulki. Sojojin dai sun sanar da karbe iko a Nijar ne a hukumance. Wasu sojoji kalilan ne suka fito gidan talabijin na kasar wato RTN suka tabbatar da juyin mulki da suka yi. Kakakin sojojin kasar ta Nijar wato Manjo Ahmadu Abdulrahmani ne ya sanar da kifar da gwamnatin tsohon shugaba wato Muhammadu Bazoum. Sun sanar da rushe kundin tsarin mulkin kasar, sannan kuma sun kulle duka iyakokin kasar baki daya. Babu dai labarin halin da Muhammadu Bazoum ke ciki kawo dai yanzu. Ba dai sojojin sun tabbatar da cewa ba shi bane fa a matsayin shugaban kasa, dan kaka Bazoum ya riga da ya zama tsohon shugaban kasa. Kuma kazalika sojojin sun bayyana dalilinsa na juyin mulkin akan cewa sun yi juyin mulkin ne saboda halin da Nijar ke ciki na taɓarɓarewar tsaro da kuma tattalin arziki a ƙasar. Sun kuma sanar da dokar hana fita. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, wanda ke jagorantar tawagar ECOWAS na cikin ƙasar ta Nijar, sai dai sun gaza cimma wata yarjejeniya da masu gadin shugaban ƙasar da suka amshi mulkin. Tun a safiyar jiya Laraba ne dai aka bayar da rahoton tsare shugaba Bazoum a gidan gwamnati, abin da ya janyo zanga-zanga daga magoya bayan Bazoum. Sojoji sun yi harbe-harben jan kunne domin tarwatsa masu zanga-zangar.
sakataren harkokin wajen Amurka wato Anthony Blinken ya nuna rashin goyon bayan wannan kasarsa kan juyin mulkin. Sai dai kuma sakataren majalisar ɗinkin duniya wato Antonio Guterres ya ce ya yi magana da shugaba Bazoum kuma ya tabbatar masa da cewa yana da goyon bayan majalisa. Wannan dai juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar shine dai juyin mulki na 4 da aka yi a Nijar tun bayan samun yancin kai da ta yi daga Faransa tun a 1960, kuma an ta yin yunkurin juyin mulkin da yawa a ƙasar da ba a samu nasara ba. Sai dai a wannan karan, a yayin da shugaba Bazoum ya kwashe kimanin iya shekaru 2 kacal yana jin ragamancin shugabancin ƙasar. Sai dai kuma har yanzu dai sojoji ba su bayyana kowane ne dai shugabansu ba, ko kuma shine dai wanda zai zama shugaban kasar. To amma su wane ne ake tunanin za su zama a gaba wajen tafiyar da al'amuran kasar? Sai dai bayanai dai na cewa Janar Umar Tachani shine jagoran sojoji da suka hamɓarar da gwamnati ta jamhuriyar Nijar din. Janar Tachani shine dai shugaban dakaru masu gadin fadar shugaban kasa a halin yanzu, kuma ya kasance a wannan mukami tun farkon mulkin tsohon shugaban kasa wato Muhammadu Isufu. Sai dai yayin da ake cikin wannan hali, ministan harkokin waje na Nijar Usman Masu ya wallafa wata sanarwa a shafinsa na Twitter. Sojoji dai a ƙasar ta Nijar ɗin dai sun bayyana akan cewa sun kifar da gwamnatin demokaradiyya, kuma kazalika za su ci gaba da gudanar da mulkin ƙasar kamar yadda ƙasar ta gado ta tanada. Kuma kazalika sun bayyana cewa sun kafa majalisar kare ƙasarsu ta gado, kamar yadda kakakin sojin ƙasar wato Manjo Ahmadu Abraham ne ya bayani ta kafar talabijin ta ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma babban jami'in sojojin ƙasar ta Nijar ya bayyana akan cewa tabbas suna goyon bayan wannan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi, mana dai suna goyon bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Tabbas dai a cikin 'yan kwanakin nan dai ƙasan Afirka suna fama da boran sojoji a yayin da ake yawan yi musu juyin mulki. Abu dai kamar da wasa dai gashi dai ta tabbata juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma har dai kawo yanzu sojojin dai ba su bayyana wanda shine shugabansu ba. Kawai dai sun bayyana kan cewa dai sun gudanar da juyin mulkin ne. Masu sauraro duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su kai tsaye daga can jamhuriyar ta Nijar. Haka zalika kun dai ji halin da ake ciki, kuma kun dai ji yadda aka yi zanga-zanga. Haka zalika kuma kun dai ji yadda wasu dubbannin al'umma suke goyon bayan wannan kifar da mulkin demokaradiyya da sojojin ƙasar ta Nijar suka yi. Masu sauraro za mu so dai don Allah ya bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto, akan shin kuna goyon bayan kifar da gwamnatin Bazoum da aka yi ko kuma a ba kwa goyon baya. Muna so dai da ku bayyana irin naku ra'ayin a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.